Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan mu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta duniyar mu a yau. Ga wanda bai taɓa ganin mu ba sai a yau yana da buƙatar ya danna subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan akwai tashar mu ta Da'awatul Haq wanda ita ma ana kawo karatu masu muhimmanci da matuƙar faɗakarwa. Ita ma ana buƙatar mutum ya danna subscribe da ƙararrawa. Kamar yadda muka saba zo muku a wannan lokacin ma mun zo da magana akan tarbiyya da 'ya'ya. Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatikum. Dukkaninku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku a bisa kiwon da aka ba ku. Shine Allah maɗaukakin sarki ya ba mu 'ya'ya amma ba a yarda a bar su kara zuba ba. Ya kamata tun farkon tasowar yaro za ka ba shi ilimi, ka ba shi tarbiyya, ka sa shi makaranta. Sannan kuma akwai abubuwan da ya zamana shi ma ba sai lallai yaro ya je makaranta ba, daga gida ma za ka na koya mishi yi kaza yi kaza a bar kaza. Da wannan ba wai iya malami ake banwa ragamar yaro ba, domin dama an ce tarbiyya tana farawa ne daga gida. Shi ma malami zai iya bakin ƙoƙarinsa, su ma iyaye su taimaka sai a ga an sami yaro mai ilimi yana kuma amfana al'umma baki ɗaya. Sannan yana daga cikin ya kamata iyaye a dinga haƙuri da lamuran yara, ya zamana cewa ko da yaro ya ɓata maka rai, kai ya zamana ko da yaushe kana cikin hantarar shi, kana banza waye, kana zagin shi. Irin waɗannan zagikan da iyaye ke yi, musamman iyaye mata, kullum kina cikin zagin ɗanki, to wannan zagin yana tasiri. Ba abin da yaro ke buƙata a lokacin da yake tasowa illa addu'arki. Ba dai a ce gaba ɗaya kada ki daki yaro, ka a yi mishi kaza, kawai dai ba a ce gaba ɗaya ki sakan ma yaro ki ce kina nuna mishi so ba, kina nuna mishi ƙauna, ke ba za ki dake shi ba, ba za ki kwaɓe shi ba. Yana da kyau dai wani zubin a nuna wa yaro ga daidai ko da a ce ran shi zai ɓaci, amma kuma bai kamata a ce uwa ko da yaushe kina cikin dukan 'ya'yanki ba, domin duka baya cikin tarbiyya. Hakanan shi ma zagi baya cikin tarbiyya. Saboda haka ya kamata a dinga jan yaro a jika, ana mishi nasiha. Idan dukan ya ɗan kama a yi, amma kai ya wuce ka'ida. Sannan kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wa wani yaro, yaron da ya ga yana cin abinci da hagun shi yana ci kuma ba na gaban shi, ya ce ya gulam sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Ya ce ya kai yaro, sammillaha, ka ambaci sunan Allah kafin cin abinci, ka ce bismillahi wa kul bi yaminika, sannan ka ci da damanka, hannun dama, wa kul mimma yalika, sannan kuma ka ci daga abin da ke gabanka. Shine sune irin waɗannan tarbiyyar da take farawa daga gida. Idan ka ga yaro yana cin abinci da hannun hagu, ka mishi bayani ya ci da dama. Idan baya cin gaban shi, ka ce ya ci gaban shi. Idan yaro ya yi atishawa, ka koya mishi ya ce alhamdulillah. Idan yaro zai shiga ban ɗaki, shi ma ka koya mishi. To duk ta zanne tarbiyya take farawa. Sannan ba za a ce ai an bar wa malami gaba ɗaya, ai yaro tunda an kai shi makaranta ki ce ai an gama mishi komai ba. Domin wannan yaro idan ya gyaru, ku ya gyaran da kuma al'umma baki ɗaya. Yara suna buƙatar addu'o'in musamman iyaye mata. Ya kamata a dinga musu jagoranci, ana nuna musu abin da yake daidai da wanda yake ba daidai ba. Muna roƙo, muna fata Allah maɗaukakin sarki ya ƙara taya mu riƙo da sannan ya ƙara mana zaman lafiya a ƙasarmu. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon riƙo da hannayen 'ya'yayenmu, ya ba mu ikon yi musu tarbiyya bisa turba ta addinin musulunci. Da haka nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.